Da yawan mutane suna ganin ciyawar tsaure amma ba su san amfaninta ba. Kamar yadda kake kallo, wannan ciyawa ta tsaure ana maganin matsalar da ta shafi ƙwaƙwalwa, matsala ta yawan mafarkai, ciwon kai, damuwa ta ƙwaƙwalwa, matsala ta sihiri, iska. Idan ka sami ciyawa ta tsaure za ka sami ƙashin dandatsa na mahauta, za ka samu turare kamfani, ka haɗa ka dake su kana yawan yin hayaƙi sati guda. Ga matar da aljanin dare ke zuwa yana kwanciya da ita, tana so ta yi maganinsa da ikon Allah, ciyawar tsaure ta dake ta ɗan kwaɓa da nono kaɗan ta yi matsi da ita kafin ta kwanta bacci, ta yi haka sati guda. Ga masu fama da matsala ta ƙanƙancewa halitta wanda ya kasance ba sa iya biya wa iyalinsu buƙata, raguwar ƙarfi da sauransu, za ka samo ciyawar tsaure, ka samu kashin jaki, sai sannan ka zo ka samo kan ɓarawo, ka haɗa ka dage ka dinga turara halittarka da su tsawon sati guda, za ka ga tana tasowa sama kuma tana ƙara girma. Sannan tsaure tana magunguna masu tarin yawa, maganin farin jini, maganin kasuwa da sauransu. Sannan kar ku manta, ga duk mai son magani na ɓangaren ƙarfin halitta, ƙarin zazzagowa, maganin sanyi, maganin basir, maganin ciwon zuciya, akwai magunguna na musamman wanda duk mutumin da yake da waɗannan matsala za ka iya kira na a lambata 081 20 44 72 96. Wannan shine, da wannan nake cewa assalamu alaikum.